Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin shirin labaran wasanni wanda ni Jabir Musa Isa nake jagoranta, sai kuma dan uwa abokin aiki da ke tallafa mun wajen kawo muku fashin baki. Gaddafi Isiyaku Muhammad. Malam Gaddafi, labarin da zamu kalla shine wanda zamu iya cewa gaba ɗaya labarin kamar dai na mu 'yan Kano ne nan, wanda zamu iya cewa 'yan Kano suna cikin alkhairi dumu-dumu, inda kungiyar kwallon kafa ta Barau tuni ta riga da ta samu nasarar zuwa gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya, wato NPFL, bayan doke kungiyar kwallon kafa ta Doma United da ta yi da cibi da nema a yau da aka fafata wasannin. Ya kake kallon wannan nasara za mu iya cewa da ita kungiyar kwallon kafa ta Barau ta yi a yau? To za mu iya cewa kungiyar kwallon kafa ta Barau nasarar da ta samu da ci biyu da nema akan kungiyar kwallon kafa ta Doma da ke garin Gombe abin farin ciki ne ga al'ummar jihar Kano, duba da za mu fara kallon abin ta bangaren tattalin arziki, wanda abin da ake ta kiraye-kiraye masu fashin baki masana al'amuran wasanni, karan farko da jihar Kano za ta rika kallon wasa guda biyu a sati. Idan ka kalli Kano Pilas kuma za ka iya tafiya garin Dan Bacca idan an sahale musu yin wasa, idan ya cika duk ka'idoji da NPFL ta Najeriya ya tattauna. Kaga a can za su buga wasa ba filin wasa na Sani Abacha Stadium, mutum da na suka buga wannan gasa, wanda kuma muna fatan haka ya faru a zuwa tare a filin wasa na Sani Abacha, ba su duba da ita Kano cibiya ce ta kasuwanci. Kaga za mu bunkasa al'amuran kasuwanci a garin Dan Bacca, za a samu kuɗaɗen shiga tun daga zuwa can garin Dan Bacca, duba da tun daga kan abin hawa, mai sai da ruwa, mai sai da abinci, gashi nan dai abubuwa da dama. To kaga abin da ake ta kira a bunkasa al'amuran wasanni, a samar da filayen wasanni ta ko'ina a faɗin jihar Kano. Za mu yaba wa ɗan majalisa na fage na Bichi, wanda yanzu haka yana ita mini stadium a garin Bichi da ake kokarin samarwa, ban sani da mako an karasa. To kaga wannan, kaga kamar yanzu misali a ce Kano Ambassadors da ta samu dama ta hauro buga gasar NNL mai daraja ta biyu, to a ce ita ma a can haka buga wasan har gaba, ba duk a zuwa tare a takura a filin wasa na Sani Abacha shi kadai, wanda shi kadai ne kusan yanzu wani babban fili a jihar Kano, wanda ana ta kira ce an samar da filaye na wasanni, wanda filin Sani Abacha kamata a ce ya zama kamar wasa ma kowanne za a ce a kai shi Sani Abacha, a kai shi Sani Abacha, wasan da ya kai da wanda bai kai ba za ga. Kamata a ce Kano Pilas misali a ce tana da wani fili, wannan filin kawai na wasa ne, tana da filin ta ma na training daban. So amma za ka kalli karamin wasa an dauke shi a da fili wanda sunan ta Kano Pilas Stadium Sani Abacha ta Sabon Gari, wanda kaga sunanta ne ma sunan Kano Pilas Stadium, amma za ka gaba sa fafata tare a Sani Abacha, match ɗinsa a nan ita ta Sani Abacha. Kamata a ce ita stadium ɗin Sani Abacha ta zama wata stadium ta daban. Wannan ba ma shine matsalar ba, da wanda za ka kalli cewar wasa ba sai ga an kai shi can, wasa ba sai ga an kai shi can, yan anguwa za su yi wasa. Sani Abacha da filayen wasannin suka wadata, za a iya yin haka. Yanzu misali ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau takan iya yin wasa a wasu filaye a nan, training kai atisayi a wasu filaye a nan jihar Kano, amma duk sanda za ta yi wasa za ka ga a garin Dan Bacca take buga wasanta. Ba lallai sai ta je garin Dan Bacca ta yi atisaye ba, tana yin atisaye a nan, kuma tana zuwa garin Dan Bacca tana atisaye. Kaga hakan ai bai hana ta yin atisaye a nan cikin gari ba, tunda kaga inda suke ajiye wasansu da kuma a nan cikin, tana da motar da za su yi ɗan wasannin su kullum su je garin Dan Bacca. Ai ba wani nisa Dan Bacca zuwa Kano, bai baka ci kilomita 20 ba zuwa 30 ka ji ka dawo. To kaga in aka ce yanzu ka tafi Bichi ma bai baka ci kilomita 40 ba ka je Bichi ka dawo. An samar da wata a can, an ce Kano Ambassadors a can take wasa, ko kuma za ta rika wasan ta ne. In ta samu an samu misali an sahale an inganta filayen wasanni, abinda nake magana filin wasa na Sani Abacha ce ya zama na sai manyan wasanni ya kamata a buga ce wanda shi za ga ko da zuwa nan gaba kamata ya inganta shi, a ce zai iya karɓar wasanni mataki na ƙasa ma, wanda hakan zai ƙara ita bunƙasa harkokin kasuwancin da kake yin magana akan. Shi ne maganar da nake a cikin, sai wasa na ƙasa ma zai iya karɓa, sai kuma wasa idan ita babban ƙungiyar ta Kano Pilas za ta buga a wancan filin wasa na Sani Abacha. Amma kowanne wasa Ni yanzu na tashi ina da hanya, ina da masaniya, ina da masu ido da kwalli, zan iya cewa zan yi wasa
wata stadium za a sa halimin a bani damar na je ne kuma ba daidai bane kowanne wasa da babban wasa da karamin wasa abun mamaki ma za ka gani har cikin su masanan namu na bangaren za ka kalli cewa lokaci da ke kai can wani lokacin kuma idan magana ta tashi sai su ce za su yi magana a kai. To ai za ka ga abin da zai baka baki duk wani taro gwamnati ma idan za ta takan tafiya filin wannan wasa wanda filin wasa an ce wannan abun ma kaga ya kamata duk a kauce masa wanda shine dalilin da yasa ga kusan duk shekara za a ce maka ciyawa ta lalace. To kuma makudin kuɗaɗe kuma kuɗin al'ummar jihar Kano ake yanzu kwanan nan miliyan aka ware ko in ce biliyan nan aka ware aka saka ciyawa wanda aikin har yanzu ma bai ba wanda akwai guraren da ya daddaga yana ta wannan kuma gashi an zo ana takura wanda ya kamata a ce an bunkasa alamar an ƙara gyara wannan fili ma an ƙara adadin mutanen da zai ci in kashi abin da zai baka sai ka hau biyaki da aka sha mamaki ya ce wai nan ne biyaki za mu iya kira muna cewa a ita kungiyar kwallon kafa ta Barau za mu ga wannan salo ko wannan mataki za ta taka a gasar ne da farko ta nan gida Najeriya amma muna mata farin ina ganin kamar zuwan ta ita gasar ma zai ƙara ta daga kwallo ganin cewar ta yi wasu abubuwan da za ta nuna kanta ita babbar ai kaga yanzu akwai dabi yanzu bayan kamar yanzu a ce wazo biya dabi da ake bugawa kamar yanzu a ce za a buga to kaga akwai kuma dabin cikin gida wanda za a buga kan irin su Espanyol da Barcelona irin Manchester United da Manchester City da kuma su Liverpool su Everton su Crystal Palace da Chelsea da su Arsenal duka. To yanzu kaga shi ma gasar NPFL an kara samun wannan dabi a jihar Kano kuma dabi ne kamar yadda nake gaya ma wanda wasa ne na hamayya wanda wasu suna ganin kamar waccan kungiya ta 'yan jam'iyyar APC ne wasu suna ganin wannan ita kuma ta jam'iyyar NPC kuma amma abin da suke mantawa duk wanda ya ci gwamna kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas shi yake tafiya dole sai ya tafi da ita ba. Yanzu misali kamata ya ce duk irin wannan abin ma dan a san an kawar da irin wannan abin a ce an samu shi kuma wancan abin da ba sa lura a kai shi ba lallai a ce wai lallai yana AAPC ko kuma a'a idan ya sauka kan mare dole kuma ta 'yan kanan ce dai. 'Yan Kano ce da mu ita. Ai ta gwamnati tunda ta gwamnati ta 'yan Kano tunda da a ce wani ya zuba hannun jarin sa ciki an kawo masana sun zuba hannun jarin sai musu da wata shiya gwamnatin jihar Kano tana samun kuɗi. Ba ka tsakanin Barau da Kano Pilas. 'Yan wasan Barau mafi akasari 'yan wasan ta ne. Kaga kafin ta hauro wannan gasar ma tana NNL ta fitar da 'yan wasa ina ga ya kai mutum 5. Zaka ji an ce Barau ta fitar da 'yan wasa sun samu makudin kuɗaɗe. So ita Kano Pilas duk wani ɗan wasa da za a kawo sai dai ka ji an ce ɗan wasan wani ya kawo shi a matsayin kamar contract ko loan. Wannan yana ɗaya daga cikin abun ma da kaga yake kashe kungiyar kaga za a ce ba tafiya kawo wasu kuɗaɗe kamar yadda ake tunani ba wanda dai wannan canje-canjen da aka yi na bawa shi Ahmad Musa jagoran kungiyar kaga kamar muna tunanin cewa za a iya samun wani gyara fiye da yadda ake tunani wanda za ta iya ɗaukar ɗan wasan ta ba ta siyar ta siyo wannan hakan zai ƙara inganta kungiyar ya zama da cewa ta dogara da kanta ma ba wai da gwamnati ba. Za a samu gyara amma gyaran gaskiya ba da yawa ba duba da gyaran abin da nace za a samu amma fara samu wanda da za ka gani suna training kowa rigarsa daban wandon shi daban amma kaga awa 28 da bashi an sama musu da kayan na training wanda in uniform abu ma'ana kala ɗaya suka fito wasa wanda suka zo suka dinga buga labarin ƙarya na cewa zai bawa kungiyar kwallon kafa ta yan wasan kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas a motoci wanda ya zo karyata wannan abu amma da a ce hannun jari aka siyar mai a ciki to sai ya fi tsayawa ne a kai da a ce ba shi aka janar. Ya kalli cewar kamar yanzu ma zai iya mayar da kungiyar duk da cewar shi ba dan Kano bane amma kuma rushinsa da kuma abun nan din ransa gabaki ɗaya yana nan a cikin kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas duba da ita ta rene shi kuma ta inganta shi har ya kai ga matakin da yake kai yanzu. Wannan abu da yake gagare shi ne kallo kamar idan ka duba wasu kasashen za ka kalli cewar shi wannan ba dan kasar bane amma an zo an dauki kungiya an bashi. To kaga kuma yakan yin aiki tukuru wajen ganin cewar ya gudanar da ita ta samu abin saboda me saboda yayi wasa a kungiyar kuma ya ji dadin wasa a kungiyar kaga zamu iya cewa shi ma kamar wannan abun za aka kalla shi yasa aka dauka aka bashi wannan abin aka kalla kuma kan lura duk wasu abubuwan a Kano suke kuma ita kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas ta kai shi duk matakin da ya taka ya je nan aka gani duk da shi ma kaga ba abin da kawai ta samu a kan shi bai taka kara ya karya ba shi ma sai da aka yi da gaske aka samu san da ta kuma har yi ta faɗi gurin ma ba abin da makon suka amfani da shi shi ne ya magana
amma ita kungiyar kwallon kafa ta Barau ta amfana tun yanzu ta fitar da wasu 'yan wasanni kuma ta samu makudan kuɗaɗe kuma gashi shi wannan sanatan da yake ƙara zai ƙara zaburar da ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Kano kenan, ta Kano Pilas. Hakan zai ƙara jaburar da su kamar yanzu a promoting ɗin wasu a ɗaga likafa wasu 'yan wasan daga jiniya Kano Pilas su dawo Kano Pilas. Yanzu ba zan manta ba akwai ɗan wasa Falkawo, ɗan wasan Kano Pilas ne, an ba shi ya tafi yana Barau. Akwai ɗan Mutsili, ɗan wasan Kano Pilas ne, shi ma yana Barau, da shi aka fafata duka waɗannan wasanni. Kaga su Barau ba su ji kunya su je su durƙusa su ce sun ga ɗan wasa wani da ba amfani da shi a basu ba. Saboda suna su da kyakkyawan niyya ko da wata kyakkyawan manufa suke, su ma kuma kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas ba su nuna ai adawa ba, sun dauki wannan yan wasannin sun ba su, to kuma sai kuma goya baya kuma daga baya ku da kuke wata hura wutar gaba tsakanin waɗannan yan wasa, wanda in aka yawa kuma kaga dakile matasa ne na jihar Kano, tunda wannan kungiya ta ga wancan dan wasan hutun da ba ku amfani da shi ku ba mu, su ma yanzu kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas za su iya gano wasu yan wasan su ce suna so a ba su. Barau ba za ta ki ba, za ta ɗauka ta ba su tunda kuma ta ba su. Tunda kungiyar ta mutane ɗaya ba gabaki ɗaya za a iya cewa, tunda dai magoya bayan ta duk 'yan jiha ɗaya ne da da sauransu. Kullum da suka tafi mara kungiyar kwallon kafa ta Barau, ai dai 'yan Kano Pilas ne. Na gani kashe nin su Ubale duk suna can fa. Duk sun je sun mara mata su Gago a halan. Suna da zan iya kama sunansu da wanda za ga duk sun jefe su mara kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas ta Barau baya ta samu ta hauro. Ai kwallon kafa ba gaba ba ce. Kamar yadda wasu suke ɗaukanta da gaba, ba gaba ba ce, nishaɗi ce, ita ana yin ta, shi yasa ko da yaushe ake cewa a sporta ba da gaba ba. Ai ba wani duka ina tunanin anan za mu tsaya, amma za mu je ga shi wanda ka iya gaza shirin namu da muke gabatarwa, to shi Abdulsamad Adam mu ji shi ko kuma mu ce me zai ce game da ita wannan nasarar da kungiyar kwallon kafa ta Barau ta samu cikin 'yan sakanni, wanda sai mu katse shirin gaba ki da. Abdulsamad, muna sauraron ka. Ana tare da mu? Wannan ina tunanin baya tare da mu, muna sai dai mu kawo ƙarshen shirin anan, duka dai anan za mu tsaya, sai dai mu ce mu haɗu da ku a wani shirin idan Allah ya kai mu, wanda ni Jabir Musa Isa na jagoranci shirin, sai shi kuma dan uwa abokin aiki Gaddafi Isiyaku Muhammad wanda ya tallafa mu wajen kawo muku shirin ban kashin kuɗi, nake cewa mu haɗu da ku a wani shirin, na barku lafiya.